So da yawa ina faɗa muku magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal ku kwantar da hankalinku. Abin da yasa na ce ku kwantar da hankalinku shine bari in ba ku wani takaitaccen labari. Idan ba ku manta ba shekarun baya da suka wuce yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal take yin a kasuwar musanya 'yan wasa ya sha bamban da wanda ya wuce wannan shekarar. So magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal ku daina ɗaga hankalinku akan wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal ba ta yi signing ba, ba ta yi kaza ba, ba ta yi kaza ba. Za ta yi. Za ta yi kuma yin da za ta yi zai ba ku mamaki. Shi yasa baya damuna kuma na riga na san me ke tafiya cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal. Ya rage ku ne ku fahimta ku san me ke tafiya a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal. Mabiya ko kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal da yawa suna min magana su ce min ku bar ku siya 'yan wasa ba sai kifa, ku bar ku siya 'yan wasa ba, kifan ma free transfer ku siya. Kar ku zo ku mana wani yanayi fa mu zo mu samu matsala cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal. Na ce a'a, kwantar da hankalinku. Ku kwantar da hankalinku magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal. Abin da yasa na ce ku kwantar da hankalinku shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal za ta ba ku mamaki a lokacin ta shiga kasuwar musanya 'yan wasa. Tana shirye-shirye ne wanda in ta fita za ta fita gaba ɗaya. So magoya da mabiya ku kwantar da hankalinku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal za ta muku duk abin da ya dace a kasuwar musanya 'yan wasa. So kar ku manta ku sharing wannan bidiyon, ku yi like, ku yi comment. Ni ne naku Mai Gunners, a huta lafiya.